kuna ji abokaina? Ina jin ka. Na gano hanyar da zan tarwatsa rayuwar Adam a makarantar nan. Wace hanya kenan boss? Zan tarwatsa rayuwar Adam a makarantar nan, zan sa a masa abinda zai ɗauki watanni bai shigo makarantar nan ba, wanda ko da lokacin exam ya zo Adam ba zai iya moro komai da kansa ba. Boss me kake nufi? Ta'addanci kenan? No, ina bayan ka, ba ta'addanci bane ba. Zan goya ma baya. Tsaya gama ba ta'addanci ba. Muje dora. No, wannan ba ta'addanci bane ba. Amma ya fi ta'addanci ƙarfi da izza inda ba ku taɓa tunani ba. Gaskiya ne, ina bayan ka. Zan goya ma baya 100%. Shi ɗin me? Na gode. Court. Hakan ya mu.